annabi ya ce wai a cikin wane ne dukiyar magada ya fi so akan dukiyarsa? Wane ne a cikinku dukiyar da zai bari gado ita tafi burge shi, ita ya fi so akan dukiyarsa shi da ya mallaka? Sahabbai suka ce ai ba wani a cikinmu face dukiyarsa ta fi soyuwa a gunsa sama da dukiyar magadansa. Annabi sai ya ce to ku ji da kyau, fa inna malaka ma qaddamta, dukiyarka ko malakun ma qaddamta, dukiyarku ita ce wadda kuka gabatar. Mun gane? Wa malu warithihi ma akara, dukiyar magada ita ce wacce take aji. Domin abu biyu Allah ya ba mai kuɗi dama. Abu na farko ya ɗauka, ya yi sadaka, ya yi taimako, ya yi hidima ma al'umma, ya yi hidima ma addini. Allah ya ce zai karɓa. Ko ya yi wani abu da in ya tafi abun zai bi shi a baya, sadaka mai gudana kenan, Allah ya ce zai karɓa.